ƙalubale mai zafi akan malaman addini na ɓangaren addinin Musulunci da kuma ɓangaren addinin Kiristiyaniti, sannan kuma ƙalubale mai faɗi game da manya-manyan 'yan kasuwa, sannan kuma ƙalubale mai zafi game da manya-manyan ma'aikata kamar wato ma'aikatan gwamnati ɓangaren sojoji. Mutane da yawa sun bayyana cewa ba fa komai ne yake kawo wannan matsaltsalu da ake fuskanta a cikin arewacin Najeriya ba, illa wannan matsaltsalu guda uku: malamai da kuma 'yan kasuwa da kuma ma'aikata, ma'ana na sojoji, inda mutane da yawa suka kawo wannan ƙalubale. Ku biyo mu domin jin abubuwan da suke faruwa. Malaman addini daban-daban har yanzu an rasa jigajigan malaman da za su haɗa ƙungiya domin yaƙar wannan zalunci da ake yi, musamman ma na ɓangaren ta'addanci da ya addabi arewacin Najeriya, wanda a yanzu Najeriya ta yi ƙaurin suna ta ɓangaren gurɓacewar suna, musamman ma ta ɓangaren ta'addanci da yake addaba arewacin Najeriya, inda a yanzu Bafulatani duk gaskiyarsa idan ya je kudancin Najeriya akan masa kallon ɗan ta'adda, wani ma ko da a ce neman kuɗi yake yi a can dole ya haƙura ya tattara ina shi ya dawo arewacin Najeriya, inda a wasu sassan jihohin ɗan Najeriya ana masa kallon ɗan ta'adda, inda mafi yawanci kuma 'yan ta'addan sukan gurɓata sunansu, ko mu ce sukan gurɓata sunayensu da kuma ɓangaren addinin Musulunci, domin mafi yawanci da aka kama su za ka ga Fulani ne. Idan kuma aka tambaye su menene addininsu, za ka ji sun ce Musulunci, amma da a ce za ka yi musu tambayoyi guda uku ƙwarara zuwa guda 7 za su kasa baka amsa. Da kunnena kuma da idanuna na ga shirar da aka yi da wani ɗan Fulani, kuma a takaice mai garkuwa da mutane, inda aka tambaye sunansa ya ce shi sunansa na musulmai ne, inda ya bayyana sunansa kuma sunan nahi na musulmai ne, tun daga kan sunansa har izuwa sunan mahaifinsa, kuma har izuwa sunan mahaifiyarsa, har izuwa sunan matarsa da kuma sunan 'ya'yansa guda 4. Duk sunaye ne na Hausawa kuma na musulmai. Amma da aka tambaye shi shin menene ma addinin Musulunci, sai ya ce bai sani ba. Sannan aka tambaye shi a rana yana yin salloli guda 5 kamar yadda Allah ya umarci mutane, nan ma dai ya ce shi gaskiya baya yi. Aka tambaye shi raka'a nawa ake sallah asuba, ya kasa bayyanawa. Aka tambaye shi azhar zuwa la'asar har ma magaribi har ma isha'i, duk ya kasa ba da amsa, amma kuma a hakan yana kiransa cewa shi musulmi ne. Sannan aka tambaye shi ya batun addini, ya yi karatun addinin Musulunci, nan ma fa ya bayyana cewa shi fa bai ba. Aka tambaye shi ɓangaren karatun boko, nan ma fa ya bayyana cewa shi fa bai ba. Sannan kuma aka tambaye shi shin Alƙur'ani izu nawa ne, nan ma fa ya kasa bayyanawa. Aka tambaye shi ya ake yin wankan tsarki, a nan fa wani abu ya matuƙar bai mutane mamaki, inda yake cewa menene wankan tsarki, yana musulmi kuma ya haifi yara har 4, amma bai ma san menene wankan tsarki ba. Sannan aka tambaye shi wanne abubuwa ne Allah ya haramta, nan ma fa ya kasa bayyanawa. Sannan aka tambaye shi wanne abubuwa ne Allah ya halatta, nan ma fa ya kasa bayyanawa. Mafi yawancin galiban 'yan ta'adda idan ka kama su ka tambaye kai musu wannan tambayar za su kasa baka amsa, amma kuma sukan bayyana cewa su fa musulmai ne. Shin a nan laifin su waye? Laifin 'yan siyasanmu ne? Laifin malamanmu ne? Ko ko laifin ma'aikatanmu ne? Tambaya ce mai faɗi game da waɗannan mutane. Babu wata ƙungiya da ta bayyana kan cewa za ta dinga shiga lunguna da saƙuna domin wayar da kan al'ummar mutane, musamman ma game da mutanen da suke cikin lungu na ƙauyuka, domin wayar da su menene addinin Musulunci, kuma sannan meye dokoki, sannan kuma menene Allah ya haramta. Domin har gobe wasu fa 'yan Fulani suna ɗaukar cewa su fa akan daidai suke, inda wasu da suka bayyana cewa su fa wannan kidnapping da suke ba wai laifi bane, ma'ana ba haramun bane, kuma su a ganin su kamar aiki ne gwamnati ta sa su ko kuma wata ƙungiya ta sa su. Wasu da yawa sun kasa gane hakan, wasu kuma da yawa suna ɗaukar cewa wannan sana'a ne, domin kar ku manta da cewa mutum mai ilimi wanda ya san abin da ake yi ba zai iya zuwa ya kwanta da 'ya mace a nemi shi bidiyo domin a ɗora a duniya ba. Wannan mutane masu garkuwa da mutane kun san da haka, suna yin haka kuma suna ɗorawa. Waɗannan mutane idan suka kama mata sukan ware wasu su dinga lalata da su a duk lokacin da suka so, kuma kamar yadda majiya mai ƙarfi ta bayyana ta ɓangaren wata baiwa Allah da aka tattauna da ita, inda ta ce a gabanta sun sha nemar 'yarta ta cikinta a kan idonta, wanda mata ta ce da ma zuciyarta ta gushe, ba ma ta san ma meye kunya ba, domin tana jin kunya har ta dawo ta daina jin kunya. Wani abin takaici, ta ce idan har za su nemi 'ya mace ba ruwansu da cewa bari a keɓe da ita wani guri domin kulle tsaraicinsu, ba ruwansu, sukan neme su ne a cikin mutane tamkar dabbobi.
kuma ba ruwansu da cewa za su sadu da su ta gaba, kawai su ko ta gaba ko ta baya ta kowane lokaci sukan sadu da su ta yanda suka so. Shin laifin su waye? Laifin 'yan siyasa ne ko ko laifin malamai ne ko ko laifin sojoji ne da suke shiga cikin jejin? Da kira ɓangaren addinin musulunci aka samu wasu gwarazan matasa guda biyu wanda a yanzu suna fuskantar ƙalubale daban-daban, domin ba mu taɓa jin cewa gwamnati ta taimaka musu da wani abu ba ko kuma hukuma ta ɓangaren addinin musulunci ta taimaka musu da wani abu ba. Duk da dai na san da cewa in na kama sunansu wasu za su ce kamar ina goyon bayansu, tabbas ina goyon bayansu. Waɗannan mutane su waye? Mutane ne guda biyu, Adamu Ashaka da kuma Baban Cinedu. Sanin kanku ne waɗannan bayan Allah sukan shiga cikin ƙauyuka daban-daban, wasu ƙauyukan ma sukan shiga tamkar ba za su fito ba, domin kawai su wayarwa da mutane menene addinin musulunci, kuma sun musuluntar da mutane daban-daban. Amma ba mu taɓa yin wata majiya mai ƙarfi kan cewa gwamnati ta karrama su ta ba su wata gudunmawa mai ƙarfi ba. Abubuwan suna da yawa, haka zalika maganganun namu suna da yawa. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu domin jin sirrikan 'yan siyasar Najeriya da kuma malaman addini.